Gari ya ɗauka kwatsam a dangane da maganar kama Murja Ibrahim TikTok, wacce aka fi sani da Murja Ibrahim Kunya. Hakikanin gaskiya a zahirance waɗansu mutane sun fito suna ƙalubalantar yanayin yadda aka kama Murja Ibrahim Kunya jaruma a cikin dandalin na TikTok. Yayin da yanzu haka kuma muka tsinkayi muka tashi da labarin cewa ai Murja Ibrahim Kunya ta gudu daga gidan Brisom, ma'ana dai gidan gyaran hali, wanda a takaicen takaicewa dai masu bincike suka fara bincike ta yaya za a ce Murja Ibrahim Kunya ta fita daga gidan gyaran halin ba tare da sanin waɗansu manya-manya daga cikin gidan gyaran halin ba. Duba da yanayin yadda aka tabbatar aka kuma sani da cewa Murja Ibrahim TikTok ɗin, ma'ana dai Murja Ibrahim Kunya ba ita ce nan a guda ɗaya wacce ya kasance mai babban laifi a gidan gyaran halin ba, wacce kuma ake ganin cewa ba ita ce kaɗai mai wayo ba ko kuma mai dabara ko mai basira, wadda ta kai aka kama ta, wadda har take da ƙwarin gwiwar fitowa ba tare da ma'aikatan sun sani ba, wanda an ce akwai masu dabaru da kuma irin yanayin yadda za a gudun a ciki, amma ba su samu dama ba wajen ganin cewa sun fito daga gidan gyaran halin. Sai Murja Ibrahim Kunya kuma aka tsinkaye labarin cewa ta gudu daga gidan gyaran halin, wanda a zahiran cewa waɗansu mutanen suka fara ƙalubalantar su kansu hukumomin waɗanda suke kula da gidan gyaran halin, wanda a daga bisani gidan gyaran halin ya musanta zargin da ake na cewa Murja gudowa ta daga gidan gyaran halin, wanda suka tabbatar da cewa kamar yadda aka ba su takarda a rubuce cewa Murja Ibrahim Kunya mai laifi ce kuma aka saka ta a gidan gyaran halin, kamar haka aka ƙara ba su takarda a zahirance wajen ganin cewa su fito da Murja Ibrahim Kunyan daga gidan gyaran halin, wanda hakan ya jawo cece-kuce a bakunan al'umma, wanda ake ganin cewa hakikanin gaskiya wannan kawai ana yada jita-jita ne, dama a ce Murjar ta fito daga gidan gyaran halin ta gudo ba tare da kowa ya sani ba. Wannan ƙarigiyar zance ne wanda aka ƙaga aka laƙaya, wanda a zahiran cewa yanzu haka Murja Ibrahim Kunya tana waje, wanda kuma ta samu fitowa ne ta sanadiyar takardar da aka bayar ana buƙatar a ganta a waje, wanda mutane suke ƙalubalanta akan cewa laifukan da Murja Ibrahim Kunya ta aikata ya kai a ma kai ta gaba da gidan gyaran halin. Inda da dan gaskiya ake bi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda aka fara ƙalubalantar shugabanni wanda ake ganin cewa su ne nan suka shiga suka fita wajen ganin cewa an fitar da Murja Ibrahim Kunya. Sai dai har yanzu babu takamaiman abin da ya sa aka fitar da Murja Ibrahim Kunya, ko babu takamaiman wani zance wanda yake nunawa da cewa ga wanda ya fitar da Murja Ibrahim Kunya ko kuma ga waɗanda suka fitar da Murja Ibrahim Kunya. Amma dai mutane sun fara kasa kunne, haka zalika suna so a tabbatar musu da wane ne wanda ya zama ginshiki kuma ya zama jagora wajen fito da wannan shahararriyar mai laifi, wanda aka ji hukumar Hizba tun farkon kama ta, wanda ta bangaren mata kenan suka bada tabbaci akan cewa ba ma ita kaɗai Murjar ba, duk wasu masu aikata laifuka irin na Murjar to fa lalle su sha jinin jikinsu, domin kuwa an san abin da suke aikatawa kuma an san da su, lalle babu abin da zai hana a kama su, su ma a je har inda suke a kamo su. Wannan shine ya ba mutane ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa za a zartarwa da Murja hukunci akan iya adadin laifukan da ta aikata, wanda hakan kuma ya biyo bayan yanayin yadda yanzu haka aka ji labarin cewa ai an saki Murja Ibrahim Kunyan daga gidan gyaran halin. Hakika wannan al'amari ya yi matuƙar ba mutane mamaki, ta ɓangaren yadda waɗansu mutanen suke goyon baya, ta ɓangaren yadda waɗansu mutanen kuma ba sa goyon baya. Mutane menene a bakunanmu? Lallai babu shakka yana da kyau mu fito mu faɗi abin da yake a cikin ranmu. Shin Murja Ibrahim Kunya ta yi laifin da bai kamata a fito da ita ba? Ko kuma dai Murja Ibrahim Kunya fito da ita da aka yi a gidan gyaran halin shine daidai? Barka da zuwa El Najat Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinda sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.